A sunanka? Sunana Alhaji wanda aka sani da Malam Barau. A wannan fim da kuke yi na kai matsayin mahaifi a wurin ita wannan marainiya tunda an ce sunan fim din maraici. Shin wani irin wa'azantarwa wannan fim da kuke yake yi? Tabbas alhamdulillahi shi wannan fim mai suna maraici yana nuna tsoron Allah saboda yana nuna mana cewa duk yadda za ka yi ni a matsayina na uba abin da Allah ya ce duk kuma yadda za ka so ɗanka ko kuma ka yi mishi abu ka yi shi saboda Allah saboda haka yi na abin da Allah ne ya shimfiɗa bisa bayansa a matsayina na musulmi domin abin ya sa rai da kuma duk abin da aka gana yi a wannan ko kuma ya shafi ɓacin rai ko na wani abu to ya yi shi ne bisa abin da addinin musulunci ya ce. A wannan fim an ce mai dogon zango ba ga yadda za to alhamdulillah shi fim musamman irin wannan season yana da dogon lokaci to amma in ka tsaya ka auna ka ga yanayin yadda aikin ke tafiya ina ganin akalla ba a karɓa wannan fim ɗin da zai daɗe ba kuma in Allah ya yarda za mu kammala shi akalla ba a kasar ba mu ɗauki at least ko da 'yan wata ɗaya kuma an yi shi ko kuma sati uku zuwa in Allah ya yarda inda ba fim ɗin za mu yi shi muna na tsayawa ba aiki ne na gaggawa kuma ana yi ne jama'a da suke aiki ne ba baki ba ne kowa ya ga fuskokinsa a nan ya san waɗanda sun saba abin ne. Wane ƙalubale ka dan samu wannan shiri da ka samu ƙalubale? Ƙalubalen da na samu ne wanda shi ne zan ce rashin fara aikin nan akan lokaci kuma wannan damar location ya gaji wannan kuma duk wani ɗan wasa ko kuma artist ya gaji wannan saboda duk yadda za a kira ka a ce yau ka zo za ka yi aiki a waje kaza wani lokacin ma za ka je wajen aikin nan amma tun akan lokaci amma sai location ya gaji wannan a ce ba wannan a ce ba wannan a ce ba wannan. To me ya burge ka? To alhamdulillah abin da ya burge ni sosai a wannan shiri da muke yi shine yadda Allah ya taimaka muka samu wanda suka san abin da suke yi iyaye kuma muka samu ajin da suka san abin da suke yi wanda suke so da ake so a kai. To mun gode, Allah saka da alheri, Allah sa mu